Sannu ka mutu. Sannu? Ina ga. An nuna ba gajiya. Dole an ma neman yaro na wani. Wani yaro naka? Shi ne duk. Baya nan, baya waje na. Ni na kai yaro na fa sai doya. Ya zo ya sai doya na da doya ko kin ma na kara masa ya tafi. Dole ko ka kai yaro na baka. Akan me za a ki danka? Me zai ma hada za a ki danka? Wani ne kun ji da yaro ya zo gidanka kawai kuna kai shi kasuwa ke Ai ko na haifa. Ba dole ne kana in ya murka san sirrin gidana ba. Mata na biyu, ɗaya na hudu. Alhamdulillah ne wa Allah godiya. Mata ne na haifi mata. Ban gane wani yare naka ba. Ni to ai tsayen ne ma ni turancin ma bai kai. I'm a man. You I have woman. You na half dog. Na half dog. Bari ga maka. A cikin mutane a moto akwai da kwatano a babur akwai da kwatano a cikin mutane ma kai da kwatano wallahi. To kai kuma ina son ga maka abinci ne to bayan da za a faɗan agwale ko dan mai gida. Ka zo da can garin ku wata uwa duniya ka zo ƙasa ta Kano ka ce za ka nuna min ɗan ubanci baka isa ba. Ka koma garin ku. Duk duniya ba yanzu ba Hausa. Kana yi ne Ibo. Hausawa yana yi. Na lankwashe din ai garin da ne. Wallahi ra'ayi ne kawa da mayya. A yau in naga na cire wannan wallahi sai laka dama dan banzan duka. Dau duwa riga ce. In ka ga ba sai ka cire ka zo ka kawo sana'a ka. Kai ka cire mana riga. Ba riga ba rawo kana. Ka je ban za ta maka. To kai da Hausa mana. An ga ai ba ce wannan. Da ka buga mu a kasa. An gaya maka. Da ka buga mu a kasa. Ba sa abin da kake ba jahilin banza jahilin wani. You are very stupid. Da ta Idan mutum sa doing nun kan fulko da fonasin. Donke wanke. Ke na watsa maka na ta watsi ne yau. Amma iban nan wallahi ka bani mamaki. Wannan kana jinjiri ya kai da mahaifiyarka ka zo tsono wannan katan baki. Ka su zurmi. Haka kake zuke shi baki daya sheke kamar kan kwakwa da. Sai mu ne an ta kwakwa ta washe ka. Shi ke nan abin da kake ci. Amma ka wanka da burkutu. Ni ko an wanke da ruwa mai tsarki. Kai mutu ne ko mata? Ni cikakke ma kuwa. Wallahi kai ba mata. Kai mata ne. Ayi gaba. Ba za ko. Sha baki kamar an yaga hammata. Yi gaba. Wannan ya mata. Hammata. Iya ala shi. Shi ne ko ala shi ne mana baka na. Iye ban ji turanci ba. Ilimi wa look like ayon benda. Aka nawa kalani. Kai in ya muri na san kuki tiki na san kukin baiwa ba abin da za a ce min kaji na ga. Ba za ko na yin tafiya kamar mishiji. Nin ka fulful tun nasu. Ala shi ne mana baka. Haje. Kai. Shi wannan baza na tafiya haka. Ba za ko. Koni da na lokaci wannan. Wala ilimi wa look like ayon benda. A better person. Shaja. Waye? Magana rada mun duka sako. In duka banza ne. Ka bangare yarji na ka ce wanzan rada mun. A za ka aika. Magana zan aika ba. Wallahi za ka aika. Kaga daga garan bata ka ba? Yo kai na ruwanka daga garan bata. Ko ga yaro mara kunya da Allah da Annabi. Ni ne yaron? Na faɗa kai yaro ne. Ka tuba ka. A wa kake zaki? Oh, nace ka tuba ka. Nuna banza. Haka ne. Ga kana shashashan Ga baka. a samu dai shashashan. Dinan ne. Dan iska mutsiya Ba ce. taba ganin in ba iska. Karama da wofi. Kana kadan da kai ka ta. Nayi tantan halitta kai ma ka tina kanka. Don ku ba gani kake ko ta fan hannu ba gani. Daga Allah ne. To ni sarkin kamo ne gina ni? Ba Allah ne halitta ko kafin da ne hada ni? Kafin da ne hada ni ba ubangiji ne halitta ni ba? Duk abin da zaka a duniya billahi illa zila illa wa idan ubangiji bai nufa ba za ka yi shi ba. Ko sharran ko khairan. Saboda haka duk abin da mutum yayi wallahi mukaddari ne. Haka ne. Kuma ba kai na faru ba dauduwa riga ce in na ga dama a yanzu sai cire canza wata. Wani abu ne ko wani abu a shawarar kwadan ne. Ka mana ka sama kanka lafiya. To kai ka cire idan naka fito da wani. Ai ka an yi gaba ɗaya kenan haihuwa da hanji. Kai da gani a duniya har abada. Tun daga duniya. Cuce sace ya tsokala idan. Na ga uban zaka cuta nan gaba. A'a ni wallahi iskancin ka. Wallahi ka gama iskancin ka. To kamar yaya? A'a ni katan banza. A samu dai katan banzan. A samu kuma tsan iskan yaro. Ehe ni da kai aga gwanne. Ai da ni da kai dan liman ne da dan na'ibi. Ba mai wani gori duk abin da shuka ka to ne ka shuka naka ne fanawa. Iya shakkenci a gidan ai shakkenci naka ne mai abin nan. Haka ne. A daga baki da sadaka da bazawara. Na da ya. Ai gaba. Allah dine ma. Iye Allah dine ka ci baka. Ka ci barka kai. Kaga dai ka yaro da Allah da Allah kana haƙƙi ba. Ni ne yaro. Na faɗa kai ne yaro. Na ji ya kare na mai ya ta ci dan mai gari. Shi ci banza da ci yin wuce. A ga kana haƙi. Ni ba da kai zan ba. Wallahi ba da kai zan ba. Da yayan ka zan yi wallahi da yayan ka zan yi Allah saba gano. Wallahi tallahi. Duk iskancin ka na fi ka. Egu. Haka ko kacin ka da kai ka rinka yawo da bokiti yaron da in ya riƙe garma wallahi garma sai ta san ka riƙe ta. Ha? Shashashan banza shashashan wafi ni za ka wai iskanci. Bayan ka na kai ka tsaya a daudu shi kuma ya tsaya kintiri. Shashashai banzaye.